Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Kamar yadda kuka saba ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi. Fitacciyar jaruman nan da kuka sani wato Zahra Diamond wacce a watannin baya-bayan nan aka sha bikin aurenta da angonta. Kwatsam za mu iya cewa ƙaƙa muka samu labarin cewa ita ma dai ta ɓallo hajaran-majaran daga gidan mijin nata. Ita ma dai ta biyo bayan su jaruma Rahama Hassan wacce ta ɓallo ita ma daga gidan mijin nata ta dawo masana'antar Kannywood gadan-gadan. Inda dai za mu iya cewa wannan al'amarin da me yake kama ne, amma dai ku ci gaba da bibiyanmu yadda za mu ci gaba da kawo muku cikakkun labarin daga nan tashar tamu Amana Hausa TV. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.